Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Asibir ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa an ji karar fashewar abubuwa a sassa daban-daban na kasar Iran. Shugaba Zelensky na Ukraine ya kori ministan tsaron kasar bayan ya shafe watanni 6 kacal yana rike da mukamin. A Najeriya, direbobi da masu motocin sufuri sun koka kan yadda jami'an tsaro da ma'aikatan da ke sa ido akan manyan hanyoyin kasar kan addabe su da karɓar na goro ba kan ka'ida ba. In mun ɗauko kaya Abuja ce za mu kai yalo, za mu kai rake, za mu kai lemo, za mu kai abubuwa, to duk get ɗin da za mu samu masu tsare mana dazuzzukan nan sai mun ba da naira nan 1000 a takaice. In ba da ba baka mu ake, a kuma ci mutuncin mu wallahi. Har ila yau a Najeriya, hukumar alhazai ta kasar ta ce za ta bullo da wani tsari da zai inganta aikin kamfanoni da ke jigilar maniyata. Sun yawa ne, za mu yi doka da zai rage wa mutanen mu tabbatar cewa masu ilimin wannan aikin da kuma masu capacity da masu integrity, mutanen da suke iya aikin su za a ba lasinsi su yi. To akwai kuma rahoto kan gargaɗin da Hukumar Lafiya ta Duniya da Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato suka yi akan haɗarin da aikin rigakafi ke ciki a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi. Amma yanzu ga labaran duniya. Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Asibir ce take muku barka da warhaka daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Rasha sun ce an kashe babban injiniyan tashar samar da wutar lantarki ta nukiliya a yankin Zaporizhia na Ukraine. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta tsawaita takunkumin tafiye-tafiye da ta sanya wa 'yan Amurka dangane da barkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A Najeriya, hukumar alhazan kasar ta ce za ta bullo da wani tsari da zai inganta aikin kamfanoni da ke jigilar maniyata zuwa ƙasa mai tsarki. Sun yawa ne, za mu yi doka da zai rage wa mutanen mu tabbatar cewa masu ilimin wannan aikin da kuma masu capacity da masu integrity, mutanen da suke iya aikin su za a ba lasinsi su yi. Za ku kuma ji rahoto kan taron baje kolin kwararrun tattalin arziki na kungiyar tattalin arziki da kuɗi ta yammacin Afirka wanda ke gudana a wato Wagadugu na ƙasar Burkina Faso a matsayi bayan kun sha labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar wata kotu a Italiya ta yanke wa tsohon shugaban kamfanin da ke kula da hanyoyin motar kasar hukuncin ɗaurin shekaru 12 bisa samun su da laifin hannu a rubutar wata gada a Genoa da ta yi sanadin hasarar rayuka. Shugaban Ukraine ya bayyana cewa ya cire ministan tsaron kasar daga mukaminsa ne saboda takun sakar da ke tsakaninsa da babban hafsan sojin kasar, matakin da ya fusata jama'a a kasar. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta kubutar da akalla mutane 13 daga wani sansani na 'yan bindiga a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar ta ce wannan ba ma shine farau ba. Wannan ma an yi a dajin Gando na karamar hukumar mulkin Bukuyum, an yi a cikin dazuzzukan karamar hukumar mulkin Gumi, an yi a Maradun, an yi a Wonaka. Idan shirin ya je Nijar kuwa za ku ji cewa an kawo ƙarshen zaman doya da manja da aka kwashe tsawon lokaci ana yi tsakanin al'ummar Fulani da ta Dandi a gundumar Gaya ta jihar Doso. Sai dai masu lura da al'amura a yankin sun ce har yanzu da saura. Ba nan ba gizo ke saka, saboda wannan rattaba hannu bisa kan wannan yarjejeniya abu ne na farko, amma in dai ana so ta dore sai ya zamanto kowane ya kiyaye sharuɗoɗin da aka shimfiɗa a cikin wannan tahiyar. To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu rahotannin bayan shan labaran duniya daga bakin Rabi'atu Kabir Runka.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar babban hafsan tsaron Ukraine ya yi gargaɗin cewa akwai buƙatar ƙasar ta haɗa kai ta mayar da hankali wajen ganin ta samar da dabarun samun nasara a yakin da take da Rasha. Gobar daji sama da 850 ne aka gano suna ci yanzu haka a yankunan Canada, yayin da hukumomin ƙasar suka ce wutar ta wuce kima. A jamhuriyar Nijar, wata kotu a birnin Yamai ta sallami wasu 'yan jarida biyu bayan sun shafe sama da watanni 8 a tsare gidan yari. Ko menene dalilin kama su tun farko? An kama su ne saboda ana zargin su da wallafa wata takardar gayyata ta gidauniyar ƙasa. Ana tunanin suna tura ma wasu waɗanda suke wallafa labaran ƙarya a cikin ƙasar ta Nijar. A Najeriya kuwa ana ci gaba da zaman zulumi a wasu sassan jihar Kano bayan da wasu 'yan bindiga suka afka wasu ƙauyuka, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya. Barayi ne suka shigo yankin Zakawa nan ta yankin dai duka wannan yankunan suka shigo suna kada shanaye da harbe da sauransu. To yanzu dai ana nan dai ana zaman tsartsar. To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan shan labaran duniya daga bakin Rabi'atu Kabirunka. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a barkanmu da wannan safiya cikin shirinmu na zango na farko na matsa shirye-shirye daga nan sashin Hausa na DW. Mun daga haiwa nake muku sallama daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus tare da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin na yanzu za mu je jihar Taraba da ke arewacin Najeriya inda 'yan takarar jam'iyyun adawa ke zargin gwamnan jihar Abu Kefas da yin amfani da hukumomin EFCC da kuma ICPC wajen musguna masu. Bayan share sama da shekaru 10 tana jagorantar samar da agaji a Najeriya, ƙasar ta ce tana shirin karɓe jagorancin shirin daga hannun Majalisar Ɗinkin Duniya. Za kuma mu je Nijar domin jin wani taro da matasa ke domin kama wato ɗaukar shawarwari da magabata ke iya basu saboda rayuwa. Amma yanzu za mu fara da halin da duniyar ta wayi gari. DW labarun duniya. Amurka ta yi wasu kalamai kan hare-haren baya-bayan nan a ƙasar Iran. China da Koriya ta Arewa sun ƙarfafa haɗin gwiwa a kan dabarun tsaro. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi gagarumin sauyi a majalisar ministocin ƙasar. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Raijana Munir Yahaya ce ke farin cikin kasancewa tare da ku a zango na biyu na yada shirye-shiryenmu daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka tanadar muku na wannan lokaci za ku ji cewa Majalisar Tarayyar Najeriya na duba yiwuwar amfani da tsarin wakilan zaɓe wato Electoral College domin baiwa mata cikakken wakilci a ƙasar. Babban asibitin Bauchi a Najeriya ya ƙaddamar da manhajar sauƙaƙa duba marasa lafiya domin rage wahalhalun ganin likita. Wasu 'yan jarida a jamhuriyar Nijar sun shaƙi iskar 'yanci bayan shafe watanni 8 suna tsare. Waɗannan da ma wasu rahotanni za ku ji su kafin nan ga labaran duniya tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW labarun duniya. Birtaniya ta kagaba takunkumi ga mutane 11 da wasu cibiyoyin da ke ingiza yakin Sudan. Kamar ta yi asarar biliyon dalolin Amurka sanadiyar cinikayyar zinari a kasar ba bisa ka'ida ba.
Gobara a wani gidan marayu na Algeria ta halaka mutane 11. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci na zango na uku na yada shirye-shiryenmu daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A jerin rahotannin da muka tanadar muku na wannan lokaci za ku ji cewa shugabannin Afirka sun kammala taron koli na samar da ruwan sha mai tsafta a nahiyar. Za ku ji ƙarin bayani kan mai suka tattauna a kai. Gwamnatin Najeriya ta ciyo bashin biliyoyin dalolin Amurka domin fitar da mutane miliyan 40 daga tsananin talauci. Muna tafa da rahoto kan kasuwancin makamashin iskar gas a duniya wanda Najeriya ta samu ci gaba a duniyar. Waɗannan da ma wasu rahotannin za ku ji, amma kafin nan ga labaran duniya tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW labarun duniya. 'Yan tawayen Huti na Yemen sun yi barazana kai farmaki kan cibiyar man fetur na Saudi Arabia. Adadin mutanen da tsananin zafi ya kashe a nahiyar Turai ya kai 12,000. Shugaban Amurka Donald Trump zai halarci wasan ƙarshe na cin kofin duniya da ƙwallon ƙafa tsakanin Spain da Argentina. Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 6 agogon TU da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International. RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26. Abdullahi Isa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da fatan an waye gari lafiya. Barkanmu da wannan lokaci ga kuma muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A Najeriya za ku yi cewa kowane irin matakai da kuma hanzari aka nuna wajen ceto ɗalibai da malaman da aka sace a jihar Oyo, muna ɗauke da rahoto a kai. A ɗaya gefen kuma a jamhuriyar Nijar, kotu ta sallame wasu 'yan jaridu da ake tsare da su, yayin da dakarun Burkina Faso da na jamhuriyar Benin suka cimma yarjejeniya ta gudanar da ayyuka na tsare iyakokinsu. Ga kuma labaran yadda muka same su. Karfe 8 ta cef agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kinan da karfe 7 agogon TV da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International. RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 26. Abdullahi Isa. Jama'a barkamu da sake saduwa ga makanan labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, irin matakai da kuma hanzari da ake nuna wajen ceto ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Oyo a daidai lokacin da wasu suka share tsawon watanni a wasu yankuna na ci gaba da sa jama'a cikin wani yanayi, yayin da babbar kotun tarayya a Najeriya ta yanke hukuncin mallaka wa gwamnati kadarori 48 na tsohon minista Abubakar Malami. Za ku ji kuma cewa a jamhuriyar Nijar, kotu ta sallame wasu 'yan jaridu biyu da ake tsare da su tun a watan Nuwamba 2025. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16. Hawa Halliru Gwangwazo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi a Najeriya bayan hukuncin kotu na kwace manyan kadarorin tsohon minista Abubakar Malami tare da mallakawa gwamnati. Ƙungiyar Greenpeace da ke kare muhalli a duniya ta soki shirin gina sabuwar matatar man Dangote a ƙasar Kenya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi wasu jami'an Isra'ila da yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin sasantawa da Iran. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan sandan Najeriya sun bazama don ceto ɗaliban da aka sace suna rubuta jarabawar neko a jihar Kogi. Gwamnatin Uganda ta shirya sallamar majinyacin Ebola na ƙarshe. Kazalika, Turkiyya za ta ci gaba da yaƙar ƙungiyar ta'addanci ta FETO a cewar shugaba Erdogan.
To kanin wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafa da su daga nan TRT Afirka Hausa na ranar Alhamis 16 ga watan Yuli na shekarar 2026. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru. Sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. Sin ta fitar da tsarin sanya ido don inganta muhalli da muhallin halittu na shekarar 2026 zuwa 2030. Cibiyar nazari ta Pew ta bayyana cewa Sin ta fi Amurka samun amincewar al'umman duniya. A can Najeriya kuwa, hukumar NIHSA ta fitar da hasashen ambaliyar ruwa a jihohin ƙasar guda 14. Kuna tare ne da tashar CRI